ce ruwan guba ce in ka sha ka bawo mai kaunar kakan ba ta kai ce wasu kuso shi ne silar sanadin sasirin gazance zance so sanadi saboda so wasu za ka ga sun daɗe a kwance cutar da so in tara za jiki na ka dole ka da mauce kudu ba so shi ke sakawa wasu ka gansu su makance wasu kushi yake sakawa har a gidansu su butulce idan ka ce su da na so kai ne ka zamo abin kwatance ƙarfi na so zan faɗa muku ya face na ya kwatance ya fi ruwan zuma a zaki gun ƙarfi ya fi itace biye da zan kwatanta so ya zarta kan fakar kumance in aka ce kada na so nan za ka ji ta ke kaɗe mauce ai zuciya in ta samu abin da take niyyar kulawa bugu na zuciyar masoya ko yaushe tana bugawa idan ka samu wanda ke gaunar ka ka ba shi da kulawa ka so ka wasu sun ce ya face ku yau rabewa a jirmi gurin da ka nasa shi ba kaɗai ake bugawa a rayuwa idan ka samu waɗanda kake niyyar kulawa ka je kusan su ku yi zance ya bace ku yi rabewa ga tambari irin na ƙauna gun ku gare ni ne bugawa cutar da so in ta ratsa jiki na gaba ta yin ficewa kun da barin ciki ya bulla dola gun azub da kwalla bugun zuciyar masoya in ka raba su si hawaye